Malam lafiya? Za ka yi aikin kuɗi? Aikin me? Aikin kuɗi. Wallahi zan yi. 100 zan baka, Tsallen Kwado za ka mun. 1000 nawa? 100 za ka bani. 100 fa kace? 100 zan baka. Malam sai ka ce kai dan gidan Alhaji dan tata? Ka manta ne? 100 fa kace? 100 zan baka, kamar Tsallen Kwado a can. Ka ce yau zan kai kuɗin sadaki. Wataƙila. Wallahi yau zan kai kuɗin sadaki. Ka koma can ka yi. Ai ko Tsallen Kwado kafa 1000 kake so umma? Ko daga yanzu zuwa marece ne zan ci gaba da yi wallahi inda za ka ban 100 nan. Wallahi tallahi. Kai dai ake je yanzu. Ka je ka fara mana. Eh? Ka je ka fara. Ka dai tabbata za ka ban 100. Ka je mana ka fara na ce maka, Tsallen Kwado za ka yi. Zan yi. Haka. Wallahi zan yi. Haka. A na sani. Ko an faɗa ma ni jahili ne ban yi makaranta ba. Je ka mana. Eh. Wayo Allah. Dan magajiya lafiya? Kai, wallahi lafiya. Ko ka haukace ne? Ina. Ya haka? Batun hauka. Ya haka? Aikin kuɗi nake yi. Aikin kuɗi? Wa ya sa ka aikin kuɗi haka? Wallahi wancan ne. Wancan fa mahaukaci ne fa. Ye? Ya daina da haukacewa yi. Mahaukaci wai? An kai shi asibiti bai samu lafiya ba. La ilaha. Ina mahaukaci ne yi. La ilaha.